Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, barkan mu da sake kasancewa a cikin wannan sabon darasi. A yau da sun zo muku da shi, darasi ne mai matukar muhimmanci. Yadda zaka yi hakkin din nesa din da ake turo matarka ko budurarka ko yarka ko danka ta cikin wayarka ba tare da wanda ake turowa ya sani ba. Tunda kan message din da ake turo masa da kuma message din da yake tura, message din banki ne ko kuma message ne tsakanin su da wani. Da haka ƴan uwa, wannan application da zan muku bayana kai ina da matukar muhimmanci kuma zai taimaka muku a fannuka mabambanta. Da haka ƴan uwa, yana ci ku tsaya kullu bidiyon tun da farko har ƙarshe domin ku fuskanci da su yadda ya kamata. Kafin mu je kan da su, mu ƴan uwa maza da mata, ina roƙon ku idan wannan ne farkon jirta ko na tanta mai albarka, ko kuma ku danna mana subscribe ba dan Allah dan annabi daga sako ƙasa ka danna mana wannan jikalma wacce aka sa subscribe sun ka danna alamar karewa. Idan bidiyon namu ya burge ka, kada ka manta danna mana alamar like, sai kuma ka share ga ƴan uwanka da abokanka WhatsApp da Facebook da kuma sauran pejikan sada zumunta domin su masu amfana da wannan bidiyo. Kar ka manta, wannan babbar dama ce za ka samu lada. Na gode, ke tsaye za mu je kan da su. Da farko, idan kana so kai hakkin din message din da ake turo waninka, message din da ake turo wayar matarka ne ko budurarka ko yarka ko danka, ma'ana dukkan message din da suka tura ko kuma message din da suka turo zai shigo cikin wayarka, ka karanta kuma ka fuskanci abin da ake nufi. Da farko, abin da za ka yi shine za ka karbi wayar wanda kake so kai hakkin din message din sa, ma'ana ka dinga kallon dukkan message din da yake tura da kuma message din da ake turo masa. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga Play Store. Bayan na shiga Play Store, kamar yadda kuke gani, ke tsaye zan danna alamar searching. Bayan na danna alamar searching, zan zo searching din application mai suna Automatically Powered SMS. Bayan na gama rubuta kamar yadda kuke gani, ke tsaye zan danna alamar satin. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya gama satin. Gashi na ya kama na application da yawa. Application din da zamu amfani da shi shine application na biyu, gashi an sa Automatically Forward SMS. Ke tsaye zan danna kansa. Bayan mun danna kansa, kamar yadda kuke gani, wannan shine application din. To ke tsaye zan danna install, ma'ana ni download din application din. Bayan kuma zan aji muku link din application din a description, duk mai so zai iya zuwa yi download din application din, ko kuma ka shigo ta Play Store kamar yadda muka shigo yanzu muke download din sa. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, yanzu application din mu ya gama install. To kai tsaye zamu danna alamar open, sai buɗe application din fara bidiyon kai tsaye. Yanzu zan danna. Bayan fuskar application din ta buɗe, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar application din ta asali. Wannan rubutun kamar yadda kuke gani, sanarwa ce akan application din nan yana da matsala. Idan ka gan shi a wayarka baka san da shi ba, to kai tsaye ka buɗe application din. To kai tsaye da can ƙarshe, gashi an sa next. Zai ka danna next. Bayan ka danna next, sai ka ƙara danna next again, sai ka danna accept. Bayan ka danna accept, kai tsaye zai kama wannan fuskar kamar haka. Da ka san wannan, kuma yadda kuke gani, gashi an sa enter the email address or phone number, ma'ana anan ka zo ka sa email address ɗinka ko phone number ka. Dalilin da yasa aka ce ka sa email address ɗinka ko phone number ka shine za a dinga turo ma dukkan message ɗin da ya tura ko kuma message ɗin da aka turo masa ta email address ɗinka ko ta phone number ka, duk abin da ka sa ta nan za a ciro ma. Amma kai tsaye anan za ka zo ka sa email address ɗinka. Misali shine, bari in gwada email address ɗina.
bayan na san email address na kamar yadda kuke gani daga saman nan ga wata alamar gud na ke zan danna ka sai ka danna okay sai ka danna allow kamar yadda kuke gani bayan na danna allow ya shaka mu wanda ya karama fuskar abinda ake nufi a nan shine idan ka danna send ma'ana a gudu turo message ta cikin wannan wayar tukun je email address ɗinka ka tabbatar da cewa aikin yayi ko bai ba to kai tsaye zamu danna a send bayan na danna send kamar yadda kuke gani yanzu za a turo a sako ta wannan waya ma'ana test idan ka turo test ɗin ta wannan waya to kai tsaye zai je email address ɗina wannan application ɗin ka saita shi ne a wayar wanda kake so ka dinga dukkan message ɗin da ake turo masa da kuma message ɗin da yake tura ɗinka to kai tsaye abinda zan fara shi ne zan je in duba email address ɗina ya message ɗin ya zo ko bai zo ba ma'ana bayan na shigo email address ina kamar da kuke gani gashi nan SMS for what ma'ana message ɗin ya shigo to kai tsaye zan buɗe ku gani kamar yadda na buɗe ɗin nan haka duk wani message da aka turo masa ko kuma message ɗin da ya tura zai dinga shigowa ta email address ɗinka kana gani to misali idan baka so ya gane cewa kana bibiyan message ɗin da ake turo masa da kuma message ɗin da yake tura za ka bi hanya guda biyu hanya ta farko shine idan har aka turo masa message ko kuma ya tura message za a dinga sanar da shi cewa an tura message ɗin zuwa wani waje daban to ta yaya za ka yi karfi wani sanar da shi inda ake a dinga sanar da shi kai tsaye za ka nemi a setting ɗin wayar sai ka shiga bayan na shiga setting a bai kai tsaye zan nemi app and notification sai ka shiga bayan na shiga app and notification kai tsaye anan zan zo a dinnan see all ɗin nan sai in nemi wannan application ɗin bayan ya buɗe dukkan application ɗin suke cikin wayata to kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi automatically forward to kai tsaye zan dinnan akan application ɗin kamar haka bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani zaki na farko ɗin nan gashi an sa notification kai tsaye za ka dinnan kan notification ɗin bayan ka danna kan notification ɗin sai ka zo ka rufe a wannan alamar nan gashi yanzu zamu rufe ta bayan mun rufe ta kamar yadda kuke gani yanzu dukkan message ɗin da aka turo masa sai aka tura maka ta email address ɗinka ba zai dinga sanar da shi cewa an tura message ɗin nan ga wani ba sai kuma hanya ta bi shine idan har yaga application a cikin wayar sa zai tunanin wannan application na menene zai kokarin goge shi hanyar da zaka bi shine ka fitar da application daga cikin wayar sa ma'ana in gina ganin application ɗin a bayan mun yi bidiyo akan yadda ake ɓoye application a cikin wayar android ba tare da ka yi amfani da wani application ba to kai tsaye zan ajiye muku link ɗin wannan bidiyo don ku je ku kalla ku koyi yadda ake ɓoye application a cikin wayar android ba tare da ka yi amfani da wani application ba sai ka zo ka ɓoye a wannan application ɗinka a yayin da kake so ka bibi message ɗin wani idan ya shigo a wayarka da haka yan uwa anan ne muka kashe wannan darasi duk mai buƙatar tambaya ko abin da bai gane ba kai tsaye zai yi magana a kuma social media kuma insha Allah zan bashi amsa kada ku manta da danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar karwa duk da mun yi wasu bidiyo za a san da ku nagode da kasancewa da su tv fatan alkhairi Allah ya bar mu